ce yanzu dan adam yana ji bayan mun kawo shi duniya kawai a bar shi sakaka, kawai ka yi rayuwa yadda ka ga dama, ba wata manufa, babu wani abu da kai za ka yi lissafi aka yi ka don shi. Wannan rayuwa da kake ciki kana jin zuwa shago da gona dalilin da ya sa aka ma koda kenan, aka maka hanta, aka maka wannan ido da tsadansa, jinka da tsadansa, buladanka da dukkan ababen nan, wannan amfanin su gaje shago ka dawo, aikinsu kenan. Yanzu zuwa shagon ya biya farashinsu, ka je gona ka yi aiki ka dawo gida, ka shekara guda baka bar gari ba, kana kai kawo tsakanin gida da central market a tunaninka akan wannan ka zo duniya, akan wannan aka maka ji da gani, akan wannan aka maka zuciyar da ta shekara sama da 40 tana bugawa, akan ka je gun sana'anka kawai ka dawo gida ka kwanta ka tashi ka. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Sai ce fata'ala Allahul malikul haq. Fata'ala Allahul malikul haq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah yace afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ya ce yanzu kuna jin na halice ku ne kawai kara zube sakaka, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo zuwa gare ni ba, ma'ana ba abin da zai biyo baya. In ka koma gunsa in don ya san ka ne yanzu ma an ya san ka, in ka koma ai akwai abin da za a yi ne. Sai ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce na tsarkaka, Allah ya ce na fi karfin haka, Allah ce na fi karfin haka, in yi wani abu haka kawai abun ba manufa. Ai ko makwabcinka ne ka je kaga ya samu saura, ya sare, ya yi sassabe, ya share, ko baka san me zai yi ba, ai ba za ka ɗauka kawai ya share a banza ba ne. Ya sassabe, ya share gonan, ya wuce ya tafi. A yi maka wannan diri, ka sheki iska ka fitar, ka yi numfashi, ka yi duk abin da za ka yi, ka ɗauka wannan shedul da yake hannunka shine aikinka. afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ya ce yanzu kun ɗauka mun halicce ku ne kawai ba tsari, ba manufa, kara zube, babu wani abun da zai biyo baya. Allah ya ce kai na tsarkaka a ce haka nake yin abubuwa. In lissafin ka za ka zauna ka yi nazari, wallahi kai ka san wannan kai kawo da kake yi, ka je jami'a ka yi lecturing ka dawo, kai ka san wallahi ba da a ba da wannan farashin wajen yin ka don wannan aikin ba. In dai za ka yi lissafi mai kyau, bai kamata a ce wannan aikin shine kake a duniya ba kawai. Bai kamata a ce wannan harka da yau muke yi wai ita ce manufar yin. Wallahi ko wani ne ya samar da wani robot din yake amfani irin wannan, to bai kamata a ce ya takaita amfaninsa akan abin da kake yi ba. Ko robot wadda ya yi robot din ba zai yi shi da irin wannan facilities da kake da su kuma a ce iya amfaninsa abin da yau kake yin nan ba. Bai kamata ba. Saboda haka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu akwai, ya san me yake yi, abin da ya gaya musu. Allah da ka sa mutanen da za su zo su yi kaza a bayan ƙasa. Ya ce ni ne mafi sanin abin da ba ku sani ba. Sai gashi ya zo ya zuba. Ya kamata ka fahimci akwai wani secret behind kawo mutanen nan duniya. Bayan kuma an kawo mu, sai yake gaya mana, shin kuna ji kawai kun zo ne ku yi harkallar ku? Wani fa tun da ya zo duniyar nan, tun da ya zo
ko sallah ba zai iya taɓa tunaran da ya je ya koyi sallah ba. Kawai dai in ya ga mutane suna yi ne yadda suke yi haka shi ma yake kwaikwaya yi, amma ba yi da time ne je ya koyi yaya ake sallah, ba yi da lokaci.